Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da sake zuwa YouTube channel ɗina. So, insha Allahu yau za mu shiga module 4, final module kenan. So, za mu tattauna akan aikin trader da tsarin ci gaba a wannan module ɗin mai lesson guda 4, 12, 13, sorry, lesson guda 3, 12, 13 da final lesson ɗinmu lesson 14. So, yau za mu shiga lesson 12, wane trader? Position trader, swing trader, day trader, scalping trader. So, wane trader? So, a takaice trader shine mutumin da yake siye da siyarwa a kasuwar forex. So, shine kawai. Trader shine ɗan kasuwan da yake hada-hada a kasuwar forex. So, wane position trader? So, position trader shine trader ɗin da yake shiga kasuwa ya riƙe position, ma'ana ya buɗe position ya shiga kasuwa ya riƙe position har na tsawon satuttuka ko watanni a kasuwa ba tare da ya fita ba, yana cikin kasuwa. So, position trader kenan. Su ne suka fi kowa daɗewa a cikin kasuwa, suna daɗewa sosai, sai su yi watanni a kasuwa ko satuttuka ba tare da sun fita ba. So, suna amfani da, na muku time frame, suna amfani da irin daily time frame, irin su analysis misali D1 daily misali, da irin su week 1 weekly time frame kenan. So, suna amfani da irin wannan time frame ɗin. Dalili kuwa suna daɗewa a kasuwa, sannan suna trading ƙalilan. So, kun ga mutumin da zai yi trading na watanni, dole trade ɗinsa su kasance kaɗan, ba su da yawa. So, waɗanda suke position trading su ra'ayi ne, amma dai irin masu busy a rayuwa suna wani abun sosai, suna da busy, so position trading ya fi dacewa da su. Saboda menene? Saboda idan ka buɗe position za ka daɗe sosai, za ka daɗe a kasuwa, wanda ba ka buƙatar ka zo kullum kai ta trading, kai ta analysis da sauransu. So, position trader kenan. Sai swing trader. Shi swing trader yana kwanaki ne a cikin kasuwa. Yana kwanaki a cikin kasuwa. So, suna amfani da irin su H4 time frame, irin H4 4 hour kenan, shi ma da irin daily haka. So, saboda yana kwanaki zai iya amfani da daily ya analysis, ya amfani da H4 ya executing. So, yawan trades ɗinsu bai kai dai na wannan ba, amma su ma yawan trading ɗinsu bai da yawa. So, irin traders ɗin da like part time suke a kasuwa, sai bayan sati maybe su zo su duba su ga me za su ƙara wani entry ne ko za su fita da sauransu. So, shi swing trader yana yin kwanaki a cikin kasuwa ba tare da ya fita ba. Position trader kuma yana yin watanni ko satuttuka a cikin kasuwa ba tare da ya fita ba. So, wannan kenan. Na uku, day trader. So, kamar yadda kuka ji an ce day, rana kenan. Shi day trader duk abin da zai yi a iya wannan ranar zai yi, ba tare da ya tafi ya shiga wata ranar ba. A iya wannan ranar, a rana ɗaya zai yi. So, time frame ɗin da ake amfani da shi majority ana amfani da like M15. So, ya danganta da wani day trader ne, wani ma dai har H1 hourly kenan, hourly time frame. So, ya danganta daɗewar da yake. Misali idan yana like awa 5, 6 haka, so waɗannan time frames ɗin za su iya yi masa. So, day trader kenan, wanda shi duk abin da zai yi a ranar zai yi ya fita. So, yana da full time trader ma ake ce mai. Yana da lokaci sosai kuma ya yi focusing akan trading ne, wanda aikinsa kenan trading. So, day trader kenan, full time trader. So, yana analysis haka a H1, execution a M15 ko M5 haka, ya dai danganta da daɗewar da zai yi a market ɗin. So, sai na ƙarshe scalping trader. So, shi scalping trader shine wanda kusan za a ce majority ma ba su cika yin awa ɗaya ba ma a cikin kasuwa. Sun yi sun gama sun fita. So, time frame ɗinsu daga irin M1 ɗin nan zuwa M15 ko ma M5 haka. So, mu bar shi M15. So, time frame ɗinsu kenan. So,
majority scalpers suna da misali saurin shiga kasuwa da kuma suna focusing ne sosai, saboda shi misali idan day trader zai buɗe chart zai iya tashi ya ɗan tafi sabgogin gabansa haka a ranar. So shi kuma scalper dole ya focusing, dole ya zauna a cikin kasuwa, dole ya zauna a gaban chart, a gaban screen ɗin shi, yi handling yadda zai ji da kasuwar, saboda abu ne yake yi na sauri kuma na ɗan ƙanƙanin lokaci. So baya wani jimawa a kasuwa, baya wani ɗaukan lokaci. So za a iya ce mai ma 'yan mintuna da awa ɗaya dai haka zuwa 2 zuwa mintuna. So wani ma bai fiye minti 5 ba, minti 10 a cikin kasuwa. So scalping trader kenan. So wannan shine position trader, shine mutumin da yake siye da siyarwa. Position trader wanda yake ɗaukan satuttuka, watanni a kasuwa. Swing trader ya ɗau kwanaki zuwa sati ɗaya misali. Day trader duk abin da zai yi a ranar. Full time trader kenan. Scalper focus trader wanda yake 'yan mintuna a kasuwa. So wannan shine, sai mun haɗu a lesson 13. So kada ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi sharing domin samun videos na gaba. Be safe.